gatana kai masani tun ba ƙarfi da ma zamani gatana Allah yana yaba maka annabi bai ya gace ni gatana masoyin kashi ke da rabo mai birnin Madina gatana ya Mahamudu kaunar ka nake kai ne abin yabo na kullum muradi na zuciya kai ne abin Fadima gatana saka ne cikar imani ya bazan su ka ba gatana nishadi na zuciya ta kai ne shugaba gatana muradi na ummi na kaunar gaji jagaba gatana annabi da iman gabar mu da san ka gajiya gatana ya Mahamudu kaunar ka nake gani abin yabo na kullum muradi na zuciya kai ne abin Fadima gatana ainihin rahama masoyin rabu kai zanya ba gatana kai ne ka je sama ga Allah ba da jawo ba